Sunana Yahya Bakar Abu Zaid, an haife ni a nan Saudiya kuma asali na Nijar. To kamar yadda Gaskiya tsare-tsaren nan akwai wanda za su iya bin su kuma akwai wanda ba sa iyawa. Wanda ba sa iyawa su ne wanda dama can suna cikin rayuwa kamar ta Hoshin Bakur, ta can har ta Yaman ko na Umgaza. Sun saba cikin 'yan uwa kuma gidajen masha Allah tabarakallah tun da suke haya, ko a ce ba gidanka ne ba hayan ba shi da yawa. To amma bayan nan da rusau ya zo, kaga wasu mafi yawa sun koma can unguwannin Laraba. Kuma unguwannin Laraban ma wanda suka koma mafi yawansu ana haɗuwa ne, ana rufa ma juna asiri. Sai ka ga mutum sun fi 5 a ɗaki ɗaya duk don a rufa ma juna. Kuma wasu masu Laraban ba sa so ana cunkoso mu ana taruwa a waje ɗaya, shi yasa duk a ɓoɓɓoye ne ake. Kuma kafin hajjin nan da suka zo suka ƙara takura mutane da kame, ga rusau ga kame, sun haɗa da kame. Wasu an kai su can gida Najeriya, wasu kuma an fidda su nan Jidda. Ga ba abin da za su ci, ga abin da shi dai yana da yawa. Fa shi ne nake gani mafi yawan mutane bayan hajjin nan nake gani mai yiwuwa ma sai sun riga baƙi sauka can. shin wanda bai tafi ba da kuma a tunaninka irin yanayi zai shiga? Wanda bai tafi ba gaskiya ina ji mai tsoro, saboda rayuwar ta canza ba kamar yadda yake tsammani ne ba. Dan rayuwar can farko kana cikin hoshi, ko baka fita ba can unguwannin Larabawan neman kuɗi ko wani kamfani na can waje, ko kamar Mahatta inda ake ja ana zauna ana neman aiki, ko baka fita kana cikin hoshi zaka iya samun abin da zaka ci. Ka sauko ka dan kasa wani abu, ko ka yi hamala, ko ka sai da ruwa, zaka samu dai abin da zaka ci. Amma yanzu an koma can, Laraban da kansu suke nuna wasu gidaje na mutanenmu saboda shigansu da fitarsu. Ya ba mutum 2 mutum 3 gida, ya ga mutum 10 suna fita su shiga su fita. Sai ya nuna ya ce wannan gidan akwai matsala ciki. Sai ka ga ɗiyan sanda sun zo an biya da su. Wani kira kake da shugabannin musamman na Najeriya da na Nijar akan ganin cewa sun kyautata domin al'ummar su daina fitowa? Shi shugabanninmu abin da za su yi, su tsaya da al'ummarsu. Mun san kowace ƙasa da dokarta, kuma ba shugaban da zai iya zuwa ya shiga dokan wata ƙasa. Abin da muke so daga su shine, aka ce al'ummarku tana cikin wata matsala, ko ku tsaya da su tsayin daka. Ku zo ku nemi hukumomin nan a nemi maslaha. Al'ummar nan an kama su an kai su wani waje. Shin ku me kuke nufi da su? Kuna so su bar muku ƙasan ne, ko kuma kuna so su tsaya na wani lokaci bayan nan su dawo? Me shi a nemi mafita. A ce ko ba a samu mafita ba, kun zo da ganku kun yi magana, gashi na an nuno kun zo kuna yi don al'ummarku. Amma a ce kuna shugabannin mutane kuma a ce ba a jin ku, kuma al'ummarku tana cikin matsala. Ka gani akwai matsala.